Masu sauraro assalamu alaikum, kuna tare da sashen Hausa na Disadano TV a cikin shirin na labaran mako. Shirin da ke zuwa muku a duk ranar Juma'a sati tare da ni Sabiu Abdullahi. Yau Juma'a 9 ga watan Mayu shekarar 2025. Da farko tukuna kafin mu je ko ina ga kanin labaran. Za ku ji cewa shugaba Tinubu na Najeriya ya taya sabon Paparoma Leo na 14 murnar karɓan wato jagorancin cocin Katolika. Yayin da ministan sadarwar kasar ya buƙaci manoma su fara amfani da fasahar zamani don ƙara samar da abinci. Ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin duniya wato Bill Gates ya ce zai rabar da dukiyarsa kafin shekarar 2045. Ita kuwa kasar India ta zargi Pakistan da kai hari kan cibiyoyin sojinta a Kashmir. Kamfanin fasaha mai suna Baidu a China ya nemi lasisin ƙirƙirar fasahar fassara muryar dabbobi zuwa yaren da ɗan adam zai iya fahimta. Gane Sardauna TV wajen faɗakar da al'umma ba hau. Yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron labaran bi da bi. Za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya sabon shugaban cocin Katolika Paparoma Leo na 14 murnar wato bisa zabensa da aka yi a matsayin bishop na Rome da kuma jagoran cocin Katolika na duniya. Tinubu ya bayyana sakon wato taya murnar ne a ta bakin mai magana da yawunsa bayan Onanuga a ranar Alhamis. Shugaban ya jinjina wa kwamitin zaben Paparoma bisa yadda suka zaɓi Robert Francis Cardinal Prevost ɗan asalin Amurka a matsayin Paparoma na 267 a jerin manyan jagororin cocin Katolika. A cikin sakon Tinubu ya ce yana murna tare da shugabanni da mabiyan cocin Katolika na Najeriya bisa wannan babban sauyi da tarihi. Ya ce sakon sabon Paparoma na bangaskiya da fata yana karaɗa duniya yana kuma karfafa tunani daga cikin littafin mai tsarki na samun zaman lafiya a faɗin duniya. Tinubu ya jaddada dangantakar da Najeriya ke da ita da cocin Katolika da kuma Vatican ita kanta musamman wajen zaman lafiya, ilimi, kiwon lafiya, ci gaban ababen more rayuwa da kuma sabbin fasahohin da ke bunƙasa dan adam. Shi kuwa ministan sadarwa, kirkira da tattalin arzikin na'ura na Najeriya Bosun Tijjani ya buƙaci manoma su rungumi fasahar zamani domin ƙara samar da abinci da tabbatar da wadatar abincin a faɗin ƙasar. Ministan ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis yayin wani taron tattaunawa da ake kira Ogun Tech Forward Innovation and Startups Roundtable, wanda aka shirya a Abeokuta babban birnin jihar Ogun tare da shugabannin kamfanonin fasaha, 'yan kasuwa da masu tsara manufofi. Tijjani ya ce Najeriya na da yawan jama'a, ƙasa mai albarka da kuma hanyoyin noma na gargajiya, amma babu wata hanya da za a iya yin noma cikin nagarta sai da fasaha. Ya jaddada cewa amfani da fasahar zamani zai taimaka wajen sauƙaƙa farashin abinci da rage dogaro da kuɗaɗen waje wato wajen shigo da abinci irin na hatsi da za a iya nomawa a cikin gida. A cewarsa, fasaha ta riga ta bada gudunmawar kashi 16 zuwa 18 cikin 100, kuma burinmu shine mu kai kashi 21 cikin 100. Ba za mu iya yin noma cikin nasara ba tare da fasaha ba. Farashin abinci yana karuwa, idan ba mu yi amfani da fasaha ba za mu iya noma amma farashin zai ci gaba da hawa. Ya bayyana cewa amfani da kayan aiki irin su manhajoji a wayoyin hannu, na'urorin gano canjin yanayi da jiragen sama marasa matuƙa wato drones na iya taimakawa manoma wajen sanin halin da amfanin gonarsu ke ciki, kawar da ƙwari, lura da yanayin ƙasa da kuma hana masu kutsawa cikin gonaki. Wannan a cewarsa zai taimaka wajen yanke shawara mai kyau da ƙara yawan amfanin gona da riba. Ministan ya kuma bayyana shirinsa na yin aiki kafada da al'umma tare da buƙatar a yi amfani da cibiyoyin fasaha na matasa don ƙirƙiro ayyukan yi ga matasa a faɗin jihar. Fitaccen ɗan kasuwa kuma ɗaya daga cikin attajiran duniya wato Bill Gates ya bayyana aniyarsa ta raba kusan duka dukiyarsa ga al'umma nan da shekara 20 masu zuwa kafin ya rufe gidauniyarsa ta Gates Foundation a shekarar 2045. Bill Gates ya ce ya ware kimanin dala biliyan 200 domin tallafawa fannoni masu muhimmanci kamar kiwon lafiya, noma da ilimi. Ya ce burinsa shine a yi amfani da dukiyarsa wajen amfanar al'umma maimakon ya mutu ya bar dimbin dukiya. Sai dai ya jaddada cewa sauyin tsarin tallafin kasashen duniya musamman na Amurka, Birtaniya da Faransa na barazana ga irin wannan aiki. A cewarsa babu wata kungiya a yanzu da za ta iya maye gurbin waɗannan kasashe da suka rage kudaden tallafi. A cikin shekara 25 da suka wuce, gidauniyar Gates Foundation ta kashe sama da dala biliyan 100 wajen aiwatar da ayyukan jin kai a sassa daban-daban na faɗin duniya. Gwamnatin India ta zargi Pakistan da kai harin roka akan wasu muhimman cibiyoyin sojinta da ke yankin Kashmir, lamarin da ke barazanar ƙara ta'azzara rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu. India ta ce an kai harin ne akan manyan cibiyoyi guda 3 da ke kusa da iyakar yankin da ƙasashen da ke takaddama a kai. Rahotanni sun nuna yadda mazauna birnin Jammu headquarter Kashmir ke tserewa daga gidajensu sakamakon fargabar rikici. A nasa bangaren ministan tsaron Pakistan Khawaja Muhammad Asif ya ce kasarsu za ta mayar da martani cikin kwarewa
inda ya bayyana cewa ba za mu kai hari kan fararen hula ba amma tabbas za mu iya kai hari kan cibiyoyin sojin Indiya. Shi ma ministan harkokin wajen Indiya ya bayyana cewa kasar su za ta kare kanta kuma za ta mai da martani kan kowane irin hari daga Pakistan. Da dai masana harkokin tsaro ke nuna damuwa kan yiwuwar rikicin ya rikide zuwa yaƙi idan ba a shawo kansa a cikin lokaci ba. Kamfanin fasaha na ƙasar China mai suna Baidu ya nemi lasisin ƙirƙirar wata sabuwar na'ura mai amfani da fasahar artificial intelligence wato AI domin fassara murya da motsin dabbobi zuwa yaren da ɗan adam zai iya fahimta. A ce wata takardar neman lasisi da kamfanin ya mika ga hukumar mallakar fasaha ta ƙasar China wato China National Intellectual Property Administration. Wannan tsarin zai tattara bayanai daga dabbobi ciki har da muryoyinsu, halayensu da kuma alamomin jiki, sannan ya haɗa su gaba ɗaya kafin a fassara ta hanyar AI domin gano yanayin da dabbar ke ciki da kuma fassara saƙon cikin harshen ɗan adam. Kamfanin Baidu ya ce fasahar za ta taimaka wajen kyautata fahimtar juna tsakanin mutane da dabbobi tare da haɓaka dangantakar soyayya da fahimta da inganta sadarwa tsakanin jinsuna. Duk da wannan ci gaba, Baidu ya bayyana cewa fasahar na nan a matakin bincike kuma bata kai ga shiga kasuwa a wata kuna har yanzu. Ko jama'a kar a manta a ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun cikakkun rahotannin mu cikin bidiyo da rubutu. Da wannan nake ce mana bisalam. Ga Sardauna TV.